Assalamu alaikum masu barkanmu da saduwa a wannan channel namu mai albarka kamar yadda muke gabatar muku da shirin mawaka da muke muku bayani a kansa. To a wannan karin ma kar ku manta mun dauko muku wannan fitaccen mawaƙi nan wacce suke tare da Dauda Kahutu Rarara wanda aka fi sani da Raran Waka. Kowa san dai Aisha Humaira ita ce wacce suke waka tare da Rarara ba don kuma saboda haƙuri da kima da daraja da sanin mutuncin mutane. Kamar yadda mutane suke magana suke cewa su gaskiya suna jin daɗin wannan matashiya domin ita ko da a Jesse ko cikin Kano ba ta wa kowa reni kuma ita ba ta son rigima da kowa kuma tsabar da haƙurinta da taimakonta suka ce wannan abubuwa sun kyau. Kuma duk da kaga Aisha Humaira gaganta ko da yaushe ne fara'a ce da fara da fuska da sakin murya da sakin fara'a ga dukkan wanda ije gabatar da kansa a gurin ta da nuna soyayya da kauna kuma duk yadda ka je ka nuna kana support ɗinsa ko kana kaunata sai ta nuna ta fi ka support ɗin kanka da kanka kamar yadda ka je ka gabatar mata a kanta ba don komai ba saboda jin daɗi da take yi saboda ba ta irin kamar yadda aka ce mawaƙa ko wasu yan fim ko wasu shauran sitoci waɗanda suke superstar suke wulaƙanta masoyansu to Aisha Humaira kamar yadda muke ji yadda masoya suka gaya mana suka ce tabbas ba ta da wannan ɗagawa ba ta da girman kai ba ta da nuna cewar ita wai ga ta wata ce ko da wanda ka kaji za ta rungume ka kuma za ta yi ɗawainiya da kai kuma za ta nuna masu soyayya kamar yadda ka nuna mata to tabbas kamar yadda muka gari kuma haka muka ji kuma haka muke so kuma masoya ku faɗa da bakin ku kamar yadda kuka kira mu kuke mana bayani kuma muke ganin kuma sun da kuke gaya mana to tabbas mun ji daɗin haka kuma masu sauraro in dai kuna bibiyar da mu za ku ji cikakkiyar tarihin wannan cikakkiyar mawaƙiya Aisha Humaira da muke magana a kanta kamar yadda muka alƙawari a baya. Ba za mu fasa gabatar muku to ku nuna mana soyayya da kauna kamar yadda kuke nuna soyayya da kauna akan wannan fataccen mawaƙiya da muke magana a kanta mu ku nuna mana soyayya da kauna ta hanyar subscribe da lakin dinmu da share dinmu domin haka shine zai ƙara taimaka mana kuma za mu ji karfin gwiwa wajen gora don muku da labarin wannan fitaccen mawaƙiya da muke magana a kanta Aisha Humaira da irin taimako da ɗawaina da take da al'umma kamar yadda mai gidanta ta ga ina yi Dauda Kahutu Rarara wa'annan mawaƙa kun san cewa tabbas duk faɗin mawaƙan nan ba wa'anda suke jin kan talaka suke tausaya talaka suke taimakon talaka kamar yadda mutane suke gaya mana kuma tabbas muna gani mu an mun faɗa za a ce wai ko muna tare da su ne a'a ba haka bane gwara ko ku dinka faɗa muna ji daga bakin ku mu kuma na ƙara gaya al'umma domin su san cewa lalle da wa'anda suke kuma wa'anda suke soyayya da su suna tare da su kuma suna bibiyar su kuma suna jin daɗi kuma suna murna ga irin soyayyar da masoya suke nuna musu su ma suna soyayya su kuma suna ƙaunar su a kowane lokaci. To masu sauraro in dai kuna bibiyar mu za ku ji cikakken mara ku nuna mana soyayya da kauna a cikin wannan shafi namu na Kaura TV ta hanyar subscribe da like ɗinmu domin hakan shine zai ƙara taimaka mana don gudanar muku da shirye-shiryen mu a cikin wannan channel namu ne albarka don gabatar muku da wayannan fitattun mawaƙa kamar yadda muke muku magana akan wannan ita mawaƙiya Aisha Humaira.